insha Allah ga yanda kowa zai je yayi donation ɗin shi insha Allah. In ka shigo cikin humanity ɗinka directly ga inda aka sa add kuka ga shi da alamar plus kana taɓawa sai ga yanda aka sa donate sai ka taɓa. After ka taɓa in Allah da in abinci ne kake so ka yi amfani da shi ga ɗan abinci nan ga na ɓangaren masu ilimi nan haka ga na 'yan dai kasuwa haka ga kuma in ba food kake buƙata ba sai ka yi selecting dai da abin da ka san ka ciki. Ni dai directly ɓangaren abin da na yi abinci ne sai ka ci abinci za ka iya samun ƙwari. In ka yi selecting abinci sai ka sa nan title sai ka rubuta za ka iya rubuta sunanka kawai. Bari in sa sunana haka. After ka sa sunanka nan kuma a description za ka rubuta abin da kake buƙata. After ni ina da shi kawai directly na riga na sa. Nan kuma sai ka rubuta location ɗinka a nan guri na ƙasa kenan. Gurin ƙarshe bari in yi aro nan na farko sunanka, na biyu abin da kake buƙata, na uku kuma location ɗinka za ka rubuta address ɗinka. Za in sa address ina No 1 Funtuwa Road Giwa Kaduna State Nigeria sai in yi selecting. Nan kuma sai ka sa hoto dole. Sai ka sa za ka iya sa hotonka a nan za ka iya sa hotonka a nan inda kuke gani na aro za ka taɓa kan plus ɗin za ka iya sa hotonka za ka iya ɗan sa hoton kuma wani abu amma dai ka sa hotonka yafi inda kowa da hoton shi yake amfani. After ya shigo ka gurin da za ka yi selecting hoto bari ni sai in samu wani guri sai in saka. Bari in canza folder da zan ɗauki hoto. In nemo hoto na tukun. Yauwa after ka ɗauko hotonka ka saka nan na ɗan yanke ne ga hoto can wani hoto na ɗan saka. After ka saka hoton sai ga yanda aka rubuta submit insha Allah sai ka taɓa akan submit ɗin nan zai yi insha Allah. Sai ka danna akan submit. Kun ga yanzu alhamdulillah masha Allah yayi submit. Kun gani? Yayi donation added successful. Kun ga sai in zan iya share nan zan iya danna done. Zan iya share haka in zan tura ma wani haka ya gani zan tura a WhatsApp haka ko wani guri zan kuma nan iya danna done. To directly kawai tunda ba wai share zamuyi ko wani abu ba sai mu danna done ga inda aka rubuta done sai ka taɓa akan done ɗin nan insha Allah. Shikenan mun gama. After na danna done kun ga duk waɗanda suka yi wannan a wannan satin da ya wuce kenan nan ne za ku ga su. Za ku ga su ga mutanen nan. Ga kowa nan za ku ga yana sa hoton shi wani ma kai wani shinkafa ya sa ma ne ko me oho mishi. Kun ga yanzu abin da muka yi donation muka yi da masu request da masu donation ne to yanzu sai in zo in taɓa sorry na shigo wannan mutumin. Ya haƙuri. Sai mu taɓa kan ga inda kuke gani za a sa donation sai mu taɓa kan donation. After ka taɓa donation za ku ga kun ga nawa nan Ismail Shuaibu kun gani? Hannawa ya hau nima a cikin najerin mutane kowa ka zai nashi insha Allah in kana da rabo za a ɗauke ka shaf shaf sai ka ga naka ya wuce shaf shaf an ɗauke ka. An yi accept ɗin kan ka da rabo ko za ka iya jin sun ce maka ka sa kamar yadda aka yi ma wata nan 'yar Zariya ne suka ce ta tura kawai da details ɗin account ɗinta aka sakin mata kuɗi cikin ikon Allah. Nan duk kun ga mutanen da kowa ya je ɗan samu ya ci cike ne. Allah ya ba mu kowa sa'a ya sa mun shiga sa'a ya ba mu alkhairin da ke ciki. To haka kawai za ka zo kai naka kana yi ka zo nan za ka ga naka. Duk abin da kake buƙata ne za ka rubuta bi iznillah za ka samu. Allah ya ba mu sa'a. Insha Allah waɗanda ba su yi subscribe ba sai su yi subscribe. Waɗanda ba su yi register ba sabo akwai bidiyo yana nan a cikin wannan YouTube channel ɗin wannan Project Mining insha Allah sai su duba. Na Allah waɗanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe su danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da aka yi sabon update za su samu bi iznillah. Wassalam.